شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Yau, kamar yadda muka saba, za mu dora daidai nan kwana jiya. Har yanzu muna cikin suratul Ankabut, za mu tashi akan aya ta 36. Na'am, 36. وإلى مدينة أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما وارجوا اليوم الآخر. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. الله ما يجري ما دوكا yana ba mu tarihin annabawa daban-daban saboda mu ɗauki wato ainihin darussa, mu guje ma dukkan abin da wato kafiran zamanin waɗannan annabawan suka aikata na ɓarna wanda ya jawo musu azaba na Allah tabaraka wa ta'ala iri daban-daban. Allah ta'ala ya ce wa ila madina akhahum shu'aiba, izuwa ga wato ainihin Madyana ɗan uwansu Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib ɗan uwansu ne, kuma annabin Allah ne mai girma. Faƙala, sai Annabi Shu'aib yake da su, ya ƙaumi, ya ku mutane na, in ibudullaha, ku bauta ma Allah. Wannan shine saƙon dukkanin annabawa izuwa ga mutanen su, cewa su bauta ma Allah. Shine saƙon Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, shine Annabi saƙon Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, saƙon Annabi Dauda, saƙon Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam. Dukkan annabawa, hatta shugaban su gabaki ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine saƙon sa izuwa ga al'umma, cewa a bauta ma Allah, kuma kar a haɗa Allah ta'ala da wani wajen bauta. To shi ma Annabi Shu'aib abin da ya gaya mutanen su kenan. Fa qala ya qaumi ibudullah, ku bauta ma Allah. Warjul yawmal akhirah, wannan bautan za ku yi, ku yi shi saboda Allah, kuma ku yi wannan bautan wa Allah saboda me? Saboda samun sakamako a ranar alkiyama. Ya kenan, shi bautan karan kansa yana da sharuɗa. Shi abin da ake cewa bauta shi ne a yi abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a yi. In kai haka ya bauta, ko ba a masallaci kake ba, ko a kasuwa kake, idan ka aiwatar da umarnin Allah to ka yi bauta, kuma za a baka lada. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora wannan manhaji, wannan tafiya a kan yi mashi biyayya, kuma yi wa waɗannan annabawan biyayya abinda suka faɗa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a al'ummarsa, abinda za a ce wa bauta shi ne abinda ya ce a yi sai a yi, kuma a yi abin don Allah. Shi kenan bauta ya sharuɗansa ya cika. Ibudullaha warjul yawmal akhirah, ku bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala yadda yake, ku bauta masa, kuma ku yi dan shi Allah tabaraka wa ta'ala. Domin me? Domin ku samu sakamako ranar alkiyama. Dukkan masu tafsiri sun kawo cewa warjul yawmal akhirah
shine jaza'a yawmal akhir domin a ranar alkiyama za a bada sakamako to wanda suka yi bauta dan Allah za su samu sakamako amma da za ka yi bauta ba dan Allah ba ba za ka samu sakamako a ranar ba ko da kun yi sahu tare da mutum a layi daya kuna sahun gaba tare ka kai bauta shi ma ya bauta amma kai ba dan Allah bane to naka ba za ka samu sakamakon sa ba shi zai samu sakamako kun je umra tare kun yi abubuwa duka iri daya da dawafi da sa'i duka amma shi yayi dan Allah wani ko bai dan Allah ba iri daya suka yi to wanda yayi dan Allah zai samu sakamako wanda bai dan Allah ba bai da sakamako saboda haka anan warju yawmal akhirah kana mai kwadayin ranar lahira to shine kai abun dan Allah domin a ranar lahira ka samu sakamako shi sa Allah ta'ala ya kara da cewa wala ta'asaw fil ardi mufsidina karo kusancewa to ainihin masu barna fil ardi a ban kasa Allah tabaraka wa ta'ala baya son masu barna wala tuksiru fil ardi masiyatillah karo ku dinga aikata zunubi kuna ta aikata zunubi a ban kasa kasan nan da aka shimfida mana da ta ga dama Allah ya bata umurni sai ta hade mu da ta ga dama sai ta burme ta rami kowa ya fada ta kataka sai ta natsar da mutum musamman masu sabo amma sai Allah ya bar da masu sabo da wanda ba sa sabon duka Allah ya hore mana kasa mu zauna akan ta mu kwanta akan ta mu yi gini akan ta mu sare ta mu yi shuka akan ta duk abin da muke akan kasa ni'ima ce babba shi yasa Allah ta'ala ce wala ta'asaw fil ardi kar ku yi barna kar ku yi sabo akan ta ai mu muka sakkara muku ita da Allah ya ga dama sai ta birkice sai ta natsar da mu sai ta ki tsayuwa yanzu ai kaga ta daidaita an kakkafe ta da wato ainihin manya-manyan turaka na duwatsu wanda ko girgiza ba ta yi da mu in Allah ya ga dama sai girgiza ta amma sai aka horar mana ita muna taka ta mun manta cewa ta ni'ima muke takawa da Allah tabaraka to kar mu yi sako akan wannan kasar na Allah ta'ala shine ma'ana wala ta'asaw fil ardi mufsidina wato masu barna masu sako kar mu zamanto masu sako a bayan kasa wannan sakon izuwa ga Madina a mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salatu wasalam sa'annan sako ne izuwa ga dukkan mai karanta alqur'ani a lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala zai tsaya da alkiyama. In continuation with this year's tafsir from this mosque, Muslim Community Center Mosque, Wuse Abuja, we have read to the end on the people of Lut and their chapter has been closed. There are now lessons for those of us who read the Quran. Now another chapter, another prophet who was sent to his people just like Lut. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. And to Madian, their brother Shu'aib was sent to them as a messenger in order to invite them to the way of Allah. Shu'aib went to his people, faqala ya qawmi ibudullah. He said, oh my people, you should serve Allah the Most High. The same message brought by every messenger who went to his people. The message of Nuh, the message of Lut, the message of Musa, and all of them went with the message of Tawheed for their people to accept Allah as the only deity worthy of being worshipped without associating partner unto him. He told them to worship Allah the Most High. And number two, warju al-yawm al-akhir, then you should expect the house of the hereafter. You should look for the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala in the hereafter. Meaning, the worship you are going to dedicate to Allah subhanahu wa ta'ala should be sincere act of worship, looking for reward from Allah the Most High. Because it is not every form of worship dedicated to Allah that attracts Allah's pleasure in the hereafter
in favor of the person who worship, who dedicates that worship. You may engage in the same act of worship with other people. You suffer the same way. You spend the same money, or they even spend more than you do. And in the end, you get reward more than them, while maybe they even get nothing from Allah the Most High. This depends on the presence or absence of sincerity. Therefore, a Muslim must worship Allah subhanahu wa ta'ala with sincerity, knowing that He is the only one who is worthy of being worshipped, and He is the one who allocates reward for an individual right from this world and the hereafter. That is why Shu'aib called the attention of his people to worship Allah alone, and also to seek through that their worship, to look from Allah the Most High through that their worship, and expect the pleasure of Allah the Most High in the hereafter. وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. And you should not go about, you should not travel in the land, مُفْسِدِينَ, as corruptors, those who bring about mischief in the earth. So you should be good people who bring about goodness to the people, but not spreading evils in the land. فَكَذَّبُوهُ فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجَفَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ. To kaji daman su annabawa idan sun yi kira galibi mutanen su ki suke sai su kareta su ba sa samun wato ainin kai sai da sun fada sai a ce an yadda duk annabi idan yazo sai yayi gwagwarmaya da mutanen sa. Babu wani annabi da taba zuwa ya ce ga sako sai kowa ya ce ya yadda. Babu sai an yi sa'insa, sai an yi gwagwagwa, sai an buga, sa'annan a samu kadan, kuma galibi kadan din cikin miskinai. Yawanci masu fadi aji su suke wato soma ƙaryata manzanninsu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fakadhabu, sai suka ƙaryata annabi Shu'aib alayhi salatu wasallam, suka ce ƙarya yake, wannan sakon ba daga Allah ne. Fakadhabu, damirin zai koma kan annabi Shu'aib, domin wannan kissa da aka fara a ayat da ta gabata tana bayani ne akan annabi Shu'aib alayhi salatu wasallam. To bayan ya kai komo yana faɗi, suna yi yana faɗi har ta kai ga kamar yadda aka wa wasu al'ummomin su ma aka yi musu. Fa akhadhatuhum rajfatu, Allah tabaraka wa ta'ala ce sai aka kama su da tsawa, tsawa mai tsanani wanda zaka samu shi dan adam baya iya wato ainihin karfinsa bai iya rike karfin tsawa mai karfi. Zaka samu ya firgita ko yana daki aka yi tsawa da wato walƙiya babba, sai ka samu ya samu rikicewa. To wannan tsawon Allah ya ga dama in yayi tsawa daya, in sa aka mana daya sai kowa ya mutu gaba daya saboda firgita da zuwa. Allah ta'ala ce fa akadhatuhum ar-rajfa, sai tsawa ta kama su gaba daya. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai su suka waye gari wato ainihin a cikin gidajen su, ba a waje ba, gurfanannu, kowa ya gurfana, kowa ya zama batace saboda tsawon da Allah ta'ala ya aiko masa da shi. Shi yasa har yau zaka samu idan ana ruwa aka yi wani irin tsawa, sai ka samu mutum baya waje, baya a ɗaki yake, amma hasken in ta keto sai ka samu ya firgita. Inda Allah ya ga dama wannan firgitan sai tafi haka, domin ƙarfin tsawon tafi haka, sai mutum ya faɗi matacci a wajen, ba hasken yake ba, a ɓoye yake, ba a ɗaki. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya kama ɗan adam da kowane irin ni'ima da ya mara. Ni'imar ruwa da Allah yake sokar mana yana iya kama mu da shi, ya yi ta yin ruwan ba ta tsaya ba, har sai dukkaninmu wato mun zamanto ruwa ta ci mu gabaki ɗaya, in Allah ya ga dama. Ƙasan da ake takawa in ya ga dama sai sa ta burme da mutane. To amma Allah ta'ala yana ma ɗan adam wato ni'imomi daban-daban saboda ya gane ya kasance bawa nagari. Su Allah tabaraka wa ta'ala sai halaka su kai tsaye saboda ƙaryata annabinsu da suka yi, da kuma ƙin bin tafarkin kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala tauhidi da yawan saƙo da suke aikatawa. The people of Shu'aib alayhi salatu wasalam rejected him, they belied him. As a result of that rejection, fa akhadhatuhum ar-rajfatu,
they were seized by an earthquake. Allah the Most High sent to them earthquake, and then all of them got perished. فَأَصْبَحُوا فِي دَارِهِمْ جَاثِمِينَ. Therefore they became within their homes جَاثِمِينَ, corpses, kneeling down, just falling down like that as corpses. No one was able to save themselves. Therefore Allah subhanahu wa ta'ala is able to punish anybody he wishes through whatever means. A rain, earthquake, cloud, seeing that it is ni'mah that was coming, rather it may be changed to another thing that will serve a destruction to a sinner. Therefore, one has to be very careful and be obedient to Allah subhanahu wa ta'ala. The rain, the lightning, the thunder, and so on, all of them can serve as a punishment to the whole people of this world, and it can clear them away, only that Allah subhanahu wa ta'ala do bring them in measure, the way that it will not clear the whole world. As of the people of Shu'aib, it served as punishment for them, and they were dealt with. وَعَادًا وَثَمُودَ وَقَدْ تَبَيَّنَ لَكُمْ مِنْ مَسَاكِنِهِمْ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ. نعم, وَعَادًا وَثَمُودَ وَقَدْ تَبَيَّنَ لَكُمْ مِنْ مَسَاكِنِهِمْ. سُمَا آدَاوَا da Samudawa, hakika ya bayyana gare ku daga alamu da kuke gani a gidajen su, domin gidajen su manya-manya ne na zamani mai inganci, wadda tarihi ya nuna cewa irin bajintan su da kwakwalwar da Allah ta'ala ya musu sun kasance masu gine-gine manya-manya. Saboda su Adawa da Samudawa, Allah ya ba su ƙarfi na jiki kuma ya ba su ƙarfi na ƙwaƙwalwa, duka Allah ta'ala ya hada musu. Domin idan mutum yana da ƙwaƙwalwa, to galibi yana tunanin abin da zai yi mai amfani da yawa. Ƙwaƙwalwa tana iya riga wato jiki tunani, amma jiki shike aiwatar da shi. Ya za ka samu mai ƙwaƙwalwa ya yi zane da ƙwaƙwalwansa, ya zane da za a yi shirin gida ga wannan ɓangaren da ƙwaƙwalwansa, to kuma masu jiki da ƙarfi sai su gina. To su duka Allah ta'ala musu wannan baiwan, da ƙwaƙwalwan da jikin duk suna da shi. Kamar Najeriya ne, ga ƙwaƙwalwa, ga jiki, ga kuma iya sharri. Ka ga ɓarnan za ta yi yawa. Idan ba ka da ƙwaƙwalwa, ɓarnanka sai ta yi kaɗan. Idan ma baka san yaya za ka yi ba, in kana da kuma ƙwaƙwalwan baka da jikin, ko ka tunanin aiwatarin sai ta gagara. Amma su 'yan Najeriya da ƙwaƙwalwan da jikin duk akwai, da yawan ma kuma ne mutane. Sai ka samu mutum bai ma yi makarantar zamani ba, amma saboda ƙwaƙwalwansa da basiransa, idan ya yi hasko maka wani abu sai ka sha mamaki. Saboda ƙwaƙwalwa ba boko ba ne, ba iya turanci ne ba, wani abu ne wanda yake Allah ta'ala ke bawa bayansa sai zanto suna da basira. To Adawa da Samudawa Allah ya masu wannan. Gabanin na wuce Adawa Madiyan, ɗazu na ce Ar-Rajfa tsawa, wato girgiza ne, girgizan ƙasa ne Allah ta'ala ya masu. Za mu zo mu ji na su 'yan wadda kuma aka yi masu tsawa ɗin nan gaba, shi ne sai ha. Allah ta'ala ce wa Adan wa Samuda, da Adawa da Samudawa, waƙad tabayyana lakum, ya bayyana gare ku min masakinihim, daga wato ainihin matsugunansu, mazauninsu, gidajensu. Daga ganin irin yadda suka yi siffan gidan, kai ka san mutane ne masu basira. An yi ginin yadda ruwa ba za ta iya rusa shi ba, shi ma ƙwaƙwalwa ke tsara wannan. An yi ginin yadda iska ba zai iya ture shi ba. An yi ginin yadda yake duk wanda ya shiga komai na alatu na zamani na lokacinsu zai same shi. Cututtuka ba za ta zo a shigo masu wannan gidan ba. Duk abin da kake tunani, an yi tunaninsa wajen tsara wannan gidan. To sai Allah ta'ala ya ce, duk da irin wannan ni'ima da aka masu na gidaje,
shedan bai basu suka gode ma Allah da irin wannan kyauta da musu ba domin yana cikin illa wanda Allah ta'ala ya ba mu basira in bai maida hankali ba sai basiran ta halaka shi farko dai ya dinga rena sauran jama'a saboda shi mai basira ne na biyu ya kasa godiyan abinda aka mishi na kyauta ga rena wadansu ga kasa godiya ga wanda ya bashi wa zayyana lahum ash-shaytan sai shaytan ya kawata musu amalan ayyukan su fasaddahum sai ya kange su anis sabili akan bin tabarki na gaskiya shaytan shi ya kulla musu wannan sharri daman shaytan shi ke shiga gaba wajen halaka mutane wajen sa musu girman kai wajen sa musu rashin godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala fasaddahum anis sabili sai ya kange su daga bin tabarki na gaskiya wa kanu duddu sun kasance mustafsirina mutane ne masu hangen nesa mutane ne masu kwakwalwa mutane ne masu fahimta amma ba ta amfane su ba saboda abinda duk suka gina Allah ta'ala ya halakar da shi wayannan gidajen sun kasance ba ta amfane su ba saboda sun ki subota ma Allah tabaraka wa ta'ala sai zaman to halaka ita ce sakamakon su the same way people of Shu'aib were dealt with so also Ad and Thamud were cleared away by Allah subhanahu wa ta'ala as a result of their disbelief وَقَدْ تَبَيَّنَ لَكُمْ مِنْ مَسَاكِنِهِمْ it became clear and evident to you from their dwellings when they were destroyed their settlements were left so that people will be visiting and taking lessons from them up to this moment their settlements the traces of their settlement are still existing for people to visit and take lesson to avoid the evil deed they did that led them to be perished وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ in addition they were given talent they were strong they were healthy so because of this because of their intelligence they did not use it positively they denied Allah subhanahu wa ta'ala they allowed Satan to lead them so وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ Satan made for them beautiful he beautified for them their deed He made pleasing to them their deed. So they felt what they were doing was the right thing to be done and not to accept the invitation of their messenger. فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ As a result of the beautification made to them by their shaitan, by Satan their deed, then فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ Then he took them away. He distracted them away from the right track meant to be followed by Allah subhanahu wa ta'ala. وَكَانُوا مُسْتَفْسِرِينَ And they were endowed with their perception. They were given intelligence. They were knowledgeable people. They can make construction. They can design and make construction, which up to this moment, no one can do. So despite this talent that was given to them, they misused the talent. They refused to recognize it as favor from Allah subhanahu wa ta'ala and then they were led astray. The same thing is happening today. If an individual is blessed with talent, if he is not careful, then he will be in trouble. One, he will not recognize it as a favor from Allah subhanahu wa ta'ala, let alone registering his praises and gratitude to Allah the Most High. Two, he will look down upon people and see that people are ignorant. People cannot think. People are not intelligent. Therefore, they are in trouble with Allah and they are in trouble with the other human beings. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين Allah tabaraka wa ta'ala ce wa Qarun wa Fir'aun wa Haman wayannan duka sunaye ne wanda sun gabata bayanin su a wannan zaman kaman Qarun Allah ta'ala ya ba mu labarin sa a wancan sura da ya wuce suratul qasasi da cewa Allah ta'ala ya mishi arziki da wadata amma wannan arzikin da wadata bai godiya ba har Allah tabaraka wa ta'ala ya kama shi ya shafe kasa da shi Allah ya mashi ni'imomi daban-daban kuma ya kasance cikin mutanen wato ainihin annabi Musa alayhi salatu wasalam inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alayhi ya girman kai
ya shishige wuce iyaka Allah tabaaraka ta'ala ya zabtar da shi Allah ta'ala ce wa Qarun da Fir'aun shi ma Fir'auna muna da labarin sa nan kurkusa cikin bayanan mu irin dagawa da yadda girman kai da isa da nuna shi ne ma ubangijin talakai gabaki da da cewa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi ni ne abun bautan ku babu wani ban san wani ba an ba ni ban da Fir'aun to kaga irin wannan dagawa da irin wannan shishigi da irin wannan wuce iyaka a ce dan adam har ma ya dinga nuna cewa shine abun bautawa iyazu billahi Fir'auna yayi dagawa da Haman shi ma babba ne cikin manyan waziran a Fir'auna alaihi la'natullah duk sun yi zamani tare su ne manyan wato ainin ministoci dan kaga dama su ne masu fadi aji su suke da iko su ce ai kokar ai a lokacin zanan ladhi unzila fihi alquran shahru Allah ta'ala ce wa laqad ja'ahum lallai ta zo musu wannan damiri zai koma kan Qarun zai koma kan Fir'aun zai koma kan Haman wa laqad ja'ahum haqiqa ya zo musu wa'annan mutanen da muka ambaci sunayen su haqiqa sakon mu ya zo musu wa laqad ja'ahum babu kokonto Musa annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo ya musu bayani bil bayyinati da dalilai bayyanannu qarara babu wato ainihin abin da ya buye cikin bayanan annabi Musa alayhi salatu wasalam na cewa an turo shi ne ya gaya musu kadai ta Allah kuma ya gaya musu da lafuza masu kyau domin Allah ta'ala ya ce in yaje ya ga Fir'auna zance mai taushi ba mai kaushi ba idhaba ila fir'aun wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkara aw yakhsha kaje ka ga mai zance mai dadi duk da shedan duk da shi Fir'auna bai cancanci zance mai laushi ba saboda mugun mutum ne kuma annabi Musa ya san shi sarai shi ma kuma ya san annabi Musa da ke amma an ga mai dukkan bayanai wanda yake a bayyane babu ƙarya a ciki gaskiya ne kuma ya gane haka din bil bayyinat da kuma an bashi hujjoji sannan an bashi mu'jizozi an ba annabi Musa sanda wadda ta zama to macijiya da fidda hannun annabi Musa ya zanto fari fat ba tare da cuta ba ba baras ba duk Fir'auna ya ga wannan amma Fir'auna bai yadda ba fastakbaru fil ardi sai suka yi girman kai a bangaza wato dukkanin su kenan tun da mirin yana koma akan su da ake bayani fastakbaru da ma kuma wanda suka bi bayan su amma da ke su ne manya-manyan kafaran wannan lokacin sai zanto sunansu an hasko shi kamar idan ana ba labarai ne mutane da yawa abin ya faru amma manya-manyan abin da ya shafe su sai a faɗi sunansu ba sai an kawo sunan kowa ba fastakbaru sai suka yi girman kai fil ardi abin ƙasa wannan ƙasan dai da Allah ta'ala ya mana dan mu gode mashi ƙasan ba nasu ba ne fil ardi a ƙasan da Allah ya halitta suka dinga girman kai ba nasu ba umma kanu sabiqin Allah tabaaraka ta'ala ce basu tsere mana ba wannan abinda suka yi basu guje mana ba daman ina zaka tsere ina zaka je ai babu inda zaka je amma bisa ta'kidi dan mu sani kamar ana cewa kamar yadda basu tsere mana ba ba za ku tsere mana ba kuma shine ma'ana domin ai tasu ta riga ta gama da basu iya tsere ma Allah ba duk wannan girman kan da suka yi duk wannan ikon da suka yi duk wannan mulkin da suka yi ba su iya guje ma Allah ba to kamar ana cewa ne ku ma ku yi hattara ba za ku iya guje ma Allah ba za ku iya tsere ma Allah ba Allah zai kamo ku Allah ya sa mu koma da alkhairi na another set of disbelievers who were also dealt with Allah by Allah the most high were the people of Musa who rejected him wa Qarun wa Fir'aun wa Haman Allah subhanahu wa ta'ala destroyed Qarun
وفرعون and فرعون وهامان and هامان they were they were among the cabinet of فرعون. ولقد جاءهم موسى بالبينات. Indeed, Musa عليه الصلاة والسلام went to them بالبينات with the evidences, with proofs that Allah is the only one worthy of being worshipped, and Musa was a messenger of Allah subhanahu wa ta'ala to them. However, fastakbaru, they became arrogant. They refused to answer the invitation of Musa alayhi salatu wasalam fil ardi. They became arrogant in the land. Wama kanu sabiqin, Allah says, they could not escape us. They could not escape our punishment. They were severely dealt with because of their disbelief and because of their arrogance on the earth. So also, we who are reading the Quran today, we should reflect what was the evil committed by these people who were mentioned, Qarun, Fir'aun, and Haman. And then we avoid it, because as they were not able to escape Allah's punishment, we also will not be able to escape Allah's punishment if we follow their footsteps. فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. نعم الله تبارك وتعالى نبأ من أبارين إرين يدي وإن الأمومي وتشك قبل شيء من أذابا azaba kuma daban-daban kowannen su da irin yadda Allah ta'ala ya damke shi ya kama shi saboda mu dauki darasi daga abin da ya faru Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi kowannen su mun kama shi mun damke shi da zindiban da ya aikata saboda sabon da yayi mu kama shi wannan yayi kaza mun mashi kaza wannan yayi kaza mun mashi kaza insha Allah idan muka bi wayannan mutanen zaka samu duk barnan da suka yi duk yanzu ana yi a Najeriya kowanne daga cikin su barnan da suka aka kama su a Najeriya ana yin su kuma abin takeici a cikin mu wa musulmai ana yin gabaki ɗayan Allah ta'ala ce mun dabi kowannen su da aikin da yake na barna na sabo fa minhum daga cikin su wayannan al'ummomi da suka gabata man arsalna alaihi hasiba akwai daga cikin wayannan al'ummomin da muka damke su da wato ainihin ruwan duwar su da iska mai tsakuwa a tare da shi Imam Tabari Allah ta'ala ya kama ya kara mashi yadda ya kuma yi mai rahama a cikin kabarinsa yace wayanda ake nufi da an kama su da hasiba ka qaum Lut arsala alaihim hijaratan min sijil mandud ka mutanen annabi Lut wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da duwar wasu akan su duwar wasu na ruwa kamar nuka bayani can baya maimakon ruwa ya sauka sai ga duwar wasu nan da iska mai karfi na tsakuwa wadda ta halaka mutanen annabi Lut alaihi salatu wassalam su kuma me suka yi sun shirka da Allah sun shahara wajen liwadi sauran barnan ma ba a bar su a baya ba amma wadda ita ce shi'ar ɗinsu wadda da su ake gane su Lut liwadi namiji ya barbaran namiji kamar yadda muka ambata can baya wadda su ne farkon al'ummar da suka kirkiri wannan barnan su ne number one na kirkiran wannan barnan sai Allah ya damke su da ruwan duwar wato ɗaya kenan bangare na biyu
ومنهم من أخذنا ومنهم من أخذته الصيحة daga cikin su akwai da wato ainin aka damke su wato ainin da tsawa wato tsawa mai karfi da walƙiya saboda irin su ma barnan da suka shagaltu da shi wahum samud su ne samudawa su aka musu wannan damkan da kuma mutanen madiyan mutanen annabi shu'aibu su ma an danke su da wannan tsawa mai tsanani to kaga ashe azabin wayancan yawo manta da wayannan duk ta kai su ga halaka bangare na uku domin yanzu an fadi a to ainin ruwan doro wasu an fadi wato kuma tsawa wa minnum man khasafna bihi al-arda akwai wanda kuma su wato ƙasa ne ta nitse da su aka shafe su da ƙasa daga cikin misalin wannan akwai ƙarun wannan mai kuɗi wanda kuɗinsa ya kai ga majiya ƙarfi matasa suna ba sa iya ɗaukar mabuɗan wato ainihin store ɗin inda dukiyarsa yake Allah ta'ala ya nitsar da shi ya shafe shi da ƙasa shi ma yanzu sai dai tarihi sai dai labari wa minhum man aghraqna bangare na hudu akwai wanda muka nitsar da su a ruwa muka halaka su da ruwa wa hum qaumun nuh su ne mutanen annabi nuhu alayhi salatu wassalam wa fir'aun da shi ma fir'aun wa qaumihi da mutanen fir'auna ka san shi annabi nuhu ruwan kufana Allah ya halaka su da shi ruwa na bulbulowa da ƙasa ya san abinda muka sani shine ruwa ya sauko daga sama to yana saukowa daga sama kuma yana bulbulowa da ƙasa suka haɗu wannan ruwan duk wani abin da ke ban ƙasa ya Allah ya nutsar da shi ruwa ya cinye wannan abin illa kwalekwalen annabi nuhu alayhi salatu to shi ma fir'auna da ya bi annabi musa domin ya halaka annabi musa Allah ya kubutar da annabi musa daga wannan ruwan nil shi kuma ya shiga da danudansa ga baki daya Allah ta'ala ya nutsar da su a wannan ruwan to su ne bangare na hudu a wannan bayani da Allah ta'ala ya yi mana a nan Allah ta'ala ya ce wa minhum man aghraqna ruwa ta nitsar da su Allah ta'ala ya nitsar da su a wannan ruwan suka halaka wa ma kana Allahu liyazlimahum Allah bai kasance mai zaluntar su ba kada ma mutum ya wannan tunanin ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira Allah baya zaluncin bayan baya zaluntar bayansa su suka zalunci kawunan su domin an turo musu manzo ya musu bayani ya gaya musu Allah ya ce su daina zalunci su daina liwaɗi su daina shaye-shaye su daina kisa duka an gaya musu suka ce abu sai daban to haka Allah bai zalunci su ba kuma kana Allahu lizim Allah ya haramta maka zalunci inna Allah harrama ala nafsi az-zulm fala tazalimu Allah ta'ala ce shi ya haramta maka kansa zalunci kar mu ma mu zalunci shi yasa aka ce zaluncin nan yana kakkasuwa kashi biyu akwai na cin haƙoƙan waɗansu jama'a akwai kuma na shiga haƙƙin Allah ta'ala na shiga haƙoƙin jama'a ka cuce su ko ka kutsa cikin mutuncinsu ko ka masu danniya ko ka sace arzikinsu da makamancin haka misalai suna da yawa na zaluncin ɗan adam na Allah kuma shi ne mutum ya haɗa Allah ta'ala da wani shi ma mafi girman zalunci kenan shi ne shirka to Allah bai yi ko ɗaya ba Allah bai zalunci mutane walakin kanu anfusahum yazlimuna amma su suka zalunci su suka kasance suna zaluntan kawunansu duk wanda aka ce kaɗaita Allah yake to ya zalunci kansa duk wanda aka ce kar ya zalunci wani to ya zalunci kansa domin sakamakon da zai samu ya fi abin da ya aikata to wayannan azaba daban-daban da Allah ta'ala ya wa wayannan al'umomi ya yi musu ne saboda ta'addancinsu da wuce iyakansu kuma kowace al'umma an yi bayanin irin abin da aka yi mata
mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya mana kyauta da baiwa na cewa ba za a halaka mai da aka halaka al'ummomi na bugawata ba to sai dai a dan zungurin nan wajen kaji a wani waje an yi ayi girgizan kasa ba duk kasan bane aka girgiza a ko a China ko a wani abin nan kaji an dan zungura wadansu ko kuma kaji an yi ambaliyan ruwa ta cinye wani gari irin dai abun da ya faru amma su gaba daya kamar su mu sai dai a dan yi kadan anan saboda mutane su dauki darasi to abin da ya kamaci musulmi shine ya ta fatan kare wannan ya faru a kansa amma shi ma kada yayi abin da suka yi yawa abin da suka yi din nan da ya ja wannan kada kar mu yi shi mu nisance shi Allah ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani na'am wa kullan akhadna bi dhanbi Allah says all of them were held responsible as a result of their evil deed each of them was destroyed in a particular way فمنهم من ارسلنا عليه حاسبا among them are those unto whom we sent hasiba storm a violent wind that got them perished these include people of Lut alayhi salatu wasalam they were destroyed and rain of stones was made on them ومنهم من اخذته الصيحة and among them was or were those who were seized by blast or thunder and all of them got perished like people of Salih and the people of Shu'aib ومنهم من خسفنا به الارض and among them are those who we made the earth to swallow them like Qarun Allah the Most High made the earth to swallow him and that's how he got perished ومنهم من أغرقنا and among them were those whom we drowned inside water so they were perished through that so different types of punishment وما كان الله ليظلمهم all this punishment that seized each of them Allah the Most High said that Allah would not have wronged them Allah the Most High did not commit any act of injustice against any of them raza walakin kanu anfusahum yuzlimun however they happened to wrong themselves so it was as a result of their evil deed that was why they were destroyed therefore they were treated the way they were treated with what they deserved Allah the Most High did not commit injustice against any of them therefore this we are being informed how those generations were destroyed all their atrocities and evil deeds their acts of indecencies are being committed nowadays however Allah in his infinite mercy because of the personality of the prophet sallallahu alaihi wasallam who offered supplication on our behalf that let Allah subhanahu wa ta'ala not destroy us as he did to the generations that came before us Allah has accepted that supplication therefore you cannot see at once that treatment being meted on the ummah of the prophet sallallahu alaihi wasallam rather a portion or a city will be exposed to maybe earthquake some lightning tsunami and so on a group of people or many people will get destroyed houses would get drowned and so on but the treatment made on the generations who came before us at once to be cleared from the surface of the earth will not be done against the ummah of the prophet sallallahu alaihi wasallam because of his prayer in our favor so we should make sure that we stay away we avoid the type of crime committed by them so that we will be saved in this world and as well as in the hereafter may Allah the Most High save us and protect us from evil deeds as you observe two rakat Satan will say this is okay for you you have even tried so many people are there sleeping so why just go and sleep after all they say even if you observe one rakah in every night in Ramadan you have succeeded in getting Laylatul Qadr you have got Laylatul Qadr just go and sleep
Then you just say Alhamdulillah, then you retire to your bed. So but if you come to the mosque, you encourage others and others will also encourage you. Wallahu alam. My tambaya na gabaice, I want to travel home on or before Friday. Can I remove my zakat al-fitr or I must wait 3 days to salah? Shi zakat al-fitr abinda ake so shine mutun ya fitar saura kwana 1 da salla, saura kwana 1 da salla ko kuma daren salla. Misali yau idan an ga wata, to wannan daren ba daren Ramadan bane, an riga an fita daga barada an shiga daren wato ainihin Shawwal. To wannan daren da kuma daren da gabanin sa malamai sun inganta ibada, amma daman a sunnance shine mutun ya bayar da safi kafin ya je idi. An samu magabata sun babbayar kwana 1 gabanin sallah da kwana ma 2 gabanin sallah, da tawilin cewa ana so ne wato talakawa mabukata su samu abinda za su ci ran sallah. Kaga idan aka ba su da kwana 1 kafin sallah, kaga za su samu nutsuwa na samun abinda za su ci. Shi yasa in mutum zai fitar da zakatul fitr, kada ya wuce haka, ko kwana 2 ko kwana 1 ko kuma a daren sallah ko washe gari ran da za a yi sallan kafin aje idi. Kuma kar mutum ya bari sai ya dawo, kuma kar ya kawo masallacin da zai ba su in ya san ba za su bayar ba sai bayan an dawo. Yawa, idan ka san ana ba masallaci sai su aje, sai bayan an dawo idi zo su raba, kar ka ba su. Ka ba mu wanda suka san za su raba gabanin aje idi, domin ana so ne a faranta wa talaka tun kafin ya je sallah ya san yana da abin da zai ci a wannan ranar. Amma na kaɗan nan da yake kana Abuja za ka yi tafiya ran juma'a saura kwana 7 ma da sallah, saura kwana 7 ko 6. Saboda haka abin da ya fi kyau shine ka je ka bayar a inda za ka je idan akwai musulmai a wajen, ko kuma ka yi wasici cewa a bayar kafin sallah da kwana 1, kai sai ka yi tafiyanka. Idan can da za ka je ta yi ba a bayarwa a wajen, ko kuma za ka wahala a wajen bayarwa. Wallahu a'lam. The brother who is going to travel on Friday, that is a week almost before Salah, say can he give his zakat al-fitr before traveling? You cannot, because zakat al-fitr should be given, the best time is on the Salah day before going to Eid, though it is permissible to be given 2 days or a day to Eid prayer. The wisdom is to make the poor ones and the needy among the Ummah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam happy that they have food to eat on Salah day. However, what you may do is that you either take the zakat al-fitr to where you are traveling so that you give on the Salah day, or you measure it, put it in a bag, and then maybe give to your neighbor. Tell him that on Salah day or a day to Salah, please take it to so-so mosque or take it to so-so person who is our neighbor and he is in need. And then if you know that, if you normally take it to the mosque and you know that they don't distribute it until after Eid prayer, you should not take it. Take it where you know that definitely before Eid prayer, they will share it to those who are in need. Because there is no, the wisdom is defeated if it is left after coming back from Eid. Me matsayin matan aure ko budurwa wacce take shan hannu da wanda ba muharramanta ba, ko da oganta na office, ko kuma wani shugaba komin girman shekarunsa, haka zalika mijin da yake shan hannu da mata, ko da shugaba ne gurin ba da kyaututtuka. To gaskiya mu a musulunci babu mutum ya hannu da macen da ba halaliyarsa ba, matarsa ba, kuma ba maharaminsa ba, haramu ne. Duk wanda ya haka ya aikata laifi. Haka nan mace idan ta miƙa wa mijin da ba nata ba kuma ba maharaminta ba, haramun ne. Kowane bangare haramun ne idan mutum ya yi. Duk da dai ana samun matsaloli
na irin kana jagoranci ka rasa da zaka yi in kai musulmi ne sai ka ce a yi ka ce a ba wani abin ba da za ya da kai ba rubuta a dokan kasa cewa dole ka hano da mace ba babu dokan da ya ce haka ko ba a rubuta a doka ba ita mace ta yi hannu da wani a matsayin tana waje dan tana aiki in ko ba ta yi ba ta laifi babu dokan da ya ce haka mutane ne kawai suke da sakaci da wasa da addininsu babu wannan dokan sai ka ce a kawai shikenan an gama kuma da an gane kama ba za a maye maka ba sakaci ne kuma zulubi ne babba haramun ne Allah ya sauke it is okay the question is the position of a woman or a lady who shakes hand with a man who are a non mahram or a man maybe a leader during presentation of gift or anything of that nature then he shakes hand with a woman the answer is that it is haram for one to shake hand with a woman who is his non mahram so also for a man to shake hand with a woman who is not his non mahram it is haram and no matter maybe his position in the office it is not any violation of any section of the Nigerian constitution if you refuse to shake a woman or if she refuses to shake your hand when presenting something to her anything of that nature so you have committed no offense as far as Nigerian law is concerned what more of Allah's own law therefore if you are a man of principle or a woman of principle your stand is known as far as that issue is concerned then no one will stretch his hand to shake you and then if you you will not stretch your hand to shake any woman who is you are known dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties developed site dake Kano district babban birnin Rayyan Nigeria Abuja sa'annan new complex dake area 10 Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyan Nigeria Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Nigeria Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Nigeria da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake Kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708888688. Ana iya samun mu akan 0805255999 ko kuwa akan 0803565639. Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited